Music Hausa Chat. Mr. Jabir ne. Studio Al-Abbasiyya. Zance na gaskiya, so ya shigan zuciya, yayi min mamaya, in babu ke zan sha wuya. Na zo da gaskiya, karki min zamiya, ke zan yi mamakiya, ki zo mu zauna kin jiya. Zana yau juriya, sai da ke mu zauna lafiya. Burina da ke a ganmu a tare, mu so juna san ba batu na ware. Ni fata na kullum a gida na ki tare, na yi alkawar da ke zana rufe kyaure. Daga rannan ni na bar kwana a zaure, da sai duk fi galbi na je duk bai ruhi habbet ya umri kan kunti zayyar shadarai teri fi galbi gaski ki be dan mi dai man gani fakir foki ya ruhi kyakkyawa kika san kowa, in ba ke na zama gawa, ko a kira ni da wawa. Ke ce nake wa kowa rowa, tana ganki bani jin wata yunwa, balle a ce batun kishirwa, hoton kishi kaɗai ban kewa, ke ce nake wa kowa rowa, da na ganki bani jin wata yunwa, balle a ce batun kishirwa, hoton kishi kaɗai ban kewa. Baby na zo manna ungo kanwana, zo manna ungo so ne rihana, zo manna kaunar kina cikin raina, zo manna ungo kanwana, zo manna ungo so ne rihana, zo manna kaunar kina cikin raina. Hausa Chat. That's cool on the beat. Mr. Jabir ne. Studio Al-Abbasiyya.